Mustapha Rezeduwan TV, duniyar nishadi. Wai kasan nan har yanzu talaka bai san ciwon kanshi ba. To saboda me? Son zuciya ne kawai. La hawla wala quwwata illa billah. Kasar nan fa muna buƙatun gyara. Abubuwa sun lalace sosai. Gaskiya. To menene ya faru? Mai ma bai faru ba. Rayuwa ba ta yiwa sai da jarrabawa. Ya kamata a ɗau mataki. Ranka ya dai? Ba ma san abin da yake faruwa. Ya gwagwarmaya. Alhamdulillah. Amma me kake ganin ya haddasa? Rashin shugabanci Da kuma rashin adalci. kamar naji sabuwar jam'iyya. NNPP Yawa ita. jama'iyyar mu ce. Gaskiya zan so a ce ta yi mulki. Allah ya sa Amma me kuke da ƙudurin kafawa? New Nigeria Wato sabuwar Najeriya. Hausance kenan. Wasu na ganin wai a arewa kawai kake da masoya. Wallahi ƙarya ake. Ba ma arewa ba har a kudu. Matasa sun dade suna buƙatar dama. Shi idan ka ci mulkin me zaka yi akai? Sai a ba su dama. In ce dai zaka ba kowa haƙƙinsa. Wannan haka dama demokradiyya ta gada. Wani kan me kaga wasu talaka suna son aikatawa? Wa'anda ya dace daban, wanda kuma za su ba suke son su ba daban. Wannan gaskiya ne. Yawanci abubuwan da suke faruwa Gaskiya ka iya siyasa. wannan ce ta sa mutane suke ta rububi. Zan so a ce ka mulki ƙasar nan dan Musa. Dan Allah ya sa ya yi shi kenan. Gaskiya ne Allah ya ma albarka. Daga ƙarshe me fatanka? Wannan zaɓe a yi shi lafiya a gama lafiya. Talakawa mu bude idon mu. Mu cire son zuciya. Gaskiya. Sannan mu cire buri. Mu yi cancanta. Gaskiya. Mu yi zaɓe na gaskiya. Mu cire kwaɗayi. Gaskiya. Mu yi addu'a. Mu bar wa Allah iko. Gaskiya. Mu haɗa hannu domin ceto ƙasar mu daga halin da take ciki. Gaskiya ne Allah ya ma albarka.